kai riba ne, sabanin haka to sharri ne. Kunga ya kamata mu tantance duk mai aikata alkhairi. Malam Bala, ya aka yi dai? Wato, Usman, so nake in roƙe ka. Ka je gida ka zauna da Rabi. Wallahi Bala, Usman, in na gan ku da matan ku abin burge ne yake. Ina bala'in son in ƙara. Kuma kayi yadda za ka yi in na je in mata bayani na kasa. Duk ina je zan mata bayani sai ce mun kwarjini wallahi. Ba abun dariya bane. To Malam Bala, ni yanzu me kake so in ma? Ka je ka ce mata ina son zan ƙara aure tunda ni na kasa. Ni Malam Bala, ni Usman in je in ce wa Rabi ba zan iya ba Malam, ba zan iya ba. Ka dai nemo wani mafita. To shikenan, abin da za mu yanzu ko dai yau ko kuma gobe, a'a bashi gobe zan shirya mana ce te girki te abinci. Idan muka je wajen cin muna ci, kai sai ka dan tugado maganar auren in so ta kamar yawa in so ni kuma daga nan sai ka bani sai in ga arsa ko ka gani. A to da in ta iya ruwa in ga ba ta iya tabo ba ina ga bayani dan gari. Wallahi duk lokacin da zan ci ina son mata bayani sai ka ji fargaba. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yau ina so zan fara maka nasiha ne akan wasu mata da suke kafa hujja da cewa ai Allah ma baya son kishiya, dan sun ki kishiya ba wani abu bane. Bacin sun manta da cewa Allah ne ya ce ayi 2, 3, 4, idan ba za a iya adalci ba ayi 1. Mafi yawa daga cikin maza suna haƙuri da mace guda ɗaya ne, amma ba don suna so. Aisha, lafiya? Naga kin yi shiru kamar akwai abin da ke damin ki? Shi ne kika bar shi kika tafi makaranta? To ki yi maza ki tashi ki koma gurin mijinki, domin hakan ba daidai ba ne. Ya kamata a ce dukkan kantar rashin lafiyar mijinki kina kusa da shi. Saboda haka tashi ki koma gida. Amina. Na'am. Je ki dauko min MP3 na naku mai karatun Alƙur'ani nan wannan qira'a. A zuwa sashi an nan sun zai taimaka mata. Mutum? Sai da asirin ya tuni, kenan ya shiga. Yalla bai wallahi sabani aka samu. Maganin ba nata bane, na wata ne, sunan su ya zo daya. Kafin na fahimci haka sai gashi kun zo. Kin gama? Na fahimce ku matan nan ba ku da imani. Kuma sannan ba ku yarda da kaddara ba, mai kyau kuma kyau. Da a ce ba yi kishiya za a haifu ne? Ya zama dole ki kili wajen bokan nan. Tare da wannan matar wacce take so a bata guba ta kashe mijinta. Kin ji abin da ce ko? In my house? Who are you, Michael?
Suna na aljani ƙanƙaluta. Yau na fito ne na yi muku gargaɗi. Kai, ka gaya man abin da ya kawo ka nan gidan. Tun kafin in kashe kan harbe ka. Who are you? Me ka zo yi? Kar kai ganganci bil adama. Domin gargaɗin da na zo na yi maka shi ne, nan gidanmu ne. Ku daina fita cikin dare a cikin gidan nan. Domin shekaran jiya mun aje yaranmu wani daga cikinku ya taka mana shi har ya karya mishi kafa. Mu kuma wannan mazauninmu ne tun iyaye da kakanni shekara 800 fiye da 800 muna cikin wannan gida. Saboda haka idan har kuka kuskura kuka ƙara taka mana yaro sai mun kashe ku, mun kashe dukkanin zuri'anku kuma mun kone gidan nan wallahi. Me gida, na ce da an bar shi ya tafi tun da kaga ya ce shi ba mutum bane zai kone gidan nan, kaga ai kwara a rabu cikin lalama ko? Keep quiet. Na ce ka bar shi kawai, ka bar shi. Ai ko bai bar mu mun fita ta lalama ba, da tsiya ma za mu fita, amma dai ya bar mu fita ta lalama shine ya fi mai sauki. بسم الله الرحمن الرحيم الله لا اله الا هو الحي القيوم لا تاخذه سنه ولا ما في السماوات وما في الارض. dakata kashi dakata ya haƙuri kar ka kashi ni mutum ne what ƙwarai kuwa sata na zo ne na shigo gidan nan ne domin in yi satan gwalagwalan hajiya kuma idan na tashi zan yi sata jingina da bango nake yi in shiga cikin gida. To bayan na shigo sai na rashin sa'a na zo na tarar da ita tana sallah sai gidan ya zame mini kogi na kasa satar kuma na kasa fita. Ka taimake ni ka fita kai min rai. Yanzu kai bawan Allah sata ka shigo yi dama gidan nan ga ka da siffan mutanen kirki bai yi ba ai. To asirinka ya tono mara imani amma haka kuke ai. To na ji baya ga wannan kuma sai me ya kawo ka? Yawa sai kuma abu na biyu. Dama na ce wai tun da ya da ga karaya da ka bar shi ya tafi ai zai gane kuskuren shi ya ma gane. Nonsense. To ai wannan shine wanda zamu je neman shi yanzu. Wannan shine? Eh. Ku shige mu da shi. Shiga da shi. Mallakar miji. Mallakar miji. Gaskiya ne. Ni ne malamin da na ba Larai magani ta saka a cikin abinci. Tabbas kuskure aka samu domin maganin ba nata bane. Maganin na wata ne daban wacce ta zo guna ta ce in haɗa mata maganin da za ta je ta kashe kishiyarta. To sai aka yi rashin sa'a sunansu ya zo iri ɗaya, Maryam da Maryam. Ƙarya kake yi. Kai ba malam bane, kai boka ne. Da ganin ka mugun mutum ne kuma wallahi sai na maganin ka. Boka? Yanzu dama kai boka ne?
amma da na cin maka a cikin gida ka ce min barawo ne kai ka shigo ni kai sata ko kai tare. Gaskiya ne ni boka ne kuma ni barawo ne. Mugun mutum, ashe dama haka kake. Allah ya isa tsakaninmu da kai, bayan kes ɗinmu har da wani kes kake da shi. Da Allah ya nuna mana. Officer, I'm very much interested. Kyale shi kawai, ni na san abin da ya kawo wannan mugun gidana. Ina da lafiya. I will deal with you. Sa, kai hakuri, ka kyale shi. Insha Allah za mu yi aikin yadda ya kamata. Kwanta da hankalinka. Karka da mu. Ko dan wannan limit na expiry code din ni zan tabbatar da na bincike kuma na hukunta duk wani mai laifi a cikin wannan case din. Kai kuma sai na maganin ka. Islamiyya ne ce. To dan Islamiyya gari shi ne za ki sabbe ni ba? A'a. Gani dai kana bacci kuma ka ce ka zo kusa da kai shi ne ya sa ni bacci. Ina Sadiq. Yana gidan Antarabi. Abin Sadiq. Idan har na ma wani laifi da ban sani ba don Allah ka yafe ni. Ba ki min laifi ba. Abin da yake damuna da bane. To don Allah Abin Sadiq. Ka gaya min damuwarka. Zan yi iya bakin ƙoƙarina wurin ganin na magance maka damuwarka. Kinga, ba za ki iya magance matsalar take damuna. Kawai dai ki taya ni da addu'a wajen ganin na samu abin da nake so. Kamar kullum zan ci gaba da maka addu'a a Basiri. Allah ya haɗa ka da alkhairi a duk inda kake. Allah kuma ya baka abin da kake so cikin gaggawa. Bari na shiga ciki. Dan ya kasance yau fari ne. Sa, na ce a fita da su ne saboda akwai maganar da nake so mu tattauna da kai. Abin da nake so yi da kai yanzu shine ka ɗauki matarka ko kuma gida. Gobe da safe ka dawo kai kadai, alabashi daga baya ta zo in case. Ya san zo da kes irin wannan. Mai matukan muhimmanci kuma a ce aje a dawo. Why not a ci gaba da binciken nan yanzu? Sa kai hakuri. Have concern. Kai hakuri ka bar mu yi bincike a yanda muke ga zamu iya samu nasara. Okay, officer. Babu damuwa. Amma dai ina mai tabbatar da cewa ba zan ji daɗin bacci ba yau. Ba ma zan iya baccin ba. Yes. Malama ina da tambaya da Allah. Wai wasu hanyoyi ne wanda ya kamata a ce mace ta bi domin ta ga ta mallaki mijinta? To alhamdulillah. Shi dai namiji baya mallakuwa. Domin namiji mijin ba ta sannan kuma ga iyaye. Abin da ya kamata ki yi shine ki san meye mijinki ya fi so, ki san meye baya so, sai ki kokari ki kiyaye su iya ƙarfinki. Sannan ki kasance mai tausayin mijinki, ki kasance mai tsafta, ki kasance mai gaskiya a gurin mijinki, ki tabbatar da har sai ya yarda da ke a cikin zuciyarsa 100%. Ki kasance mai tausaya ma mijinki, ki kasance mai taimakonsa a duk lokacin da ya buƙaci hakan. Idan kika yi haka, lalle za ki samu soyayya a gurin mijinki fiye da yadda baki yi tunani ba. Kin san mafi tari akwai wasu mata za ki ga su ga baki ɗaya ba tausayin mijinsu a ransu, ba su damu da su gyara jikinsu ba ballantana muhallinsu. A matsayinki kuma na matar aure ya kamata a ce girki kin tabbata kin ƙware a fannin girki. Ya kamata ki tabbatar da cewa kin ƙware a fannin kwalliya da dukkan wani abu da kika san zai janyo hankalin miji. Malama yau kuma akan kishi aka sauka. Ke kin ji? Wai kar ka je gurin malami. To ita ce ta ɗauke shi kuka.
ni ko a matsayin malami masu taimako na ɗauke su. Maryam kenan. Ai boka daban malam daban. Yanzu ke kin yanda da duk abin da malama ta faɗa kenan. Kawai a zauna haka. Gaskiya ke ma dai kina da matsala. Ya za ki dinga biyo wannan? Tafiya su ɗaya da malama. Ni fa da kika gani nan, yadda kika ce abin da kika sa a gaban ki shi kike haka kazalika ne. Da hanyar da zan bi in kwato wa mijina inci da kaina shi nake yi. Ni ko kun gani? Magana da ta faɗa har ya sa jikina ya mutu. Ni na ƙara kyamatan shiga harkan bokaye. Allah, sai ki koma gida a rufa miki likafani. Wannan dan guntun wa'azin ba zai sa in fasa abin da nake yi ba. Saboda na san hanyar neman taimako na ne. Wai ma tsaya. Ba ki da labarin kayan toshiyar bakin da aka kai gidan su Sadiya jiya? Ba ta san sauka ba. Kawai sai ana sauran sati ɗaya ma bikin sannan aka faɗa mata. Wannan kuma ai kaddaran ta ce Maryam. Kika ce kaddara? To kaddaran ma ya gudu zuwa ta inda muke. Gidana ko gidan ki da zamu ga magance shi. To shikenan. Idan kaddaran taki ta zo sai ki guje mata. Ke to ai ba na kallon haka ma a matsayin kaddara ganganci ne domin duk lokacin da ka bada kofa wani har ta shigo cikin gidanka ku tabbas gangancin ka ne. Kun ga ni wannan makarantar ma daga yau na daina zuwa. Kai ina wacce da tura ku kamo mun ne? Oga mun je amma ba mu tare da ita ba. Mun je an ce ta fita ta je makarantar Islamiyya. Amma ina san matar a nan bayan layin mu take. Insha Allah an jima za mu koma. To shikenan ku mai da tishi an jima sai a tafi da ita sirba a kamo mata ko? Oga ai ba sai mun koma da ita ba. Dama already na san matar. Matar Ibrahim Jalo ce dan bangan nan. Oh ita ce amarya da yaura kenan? Yes sir. Okay. To Allah kyauta. Bari je kai ma DP wannan fayil din. Duk mai aikata alkhairi shine zai girbe alkhairi. Ke tashi shi tafi. Bai da kici sai. Allah ki taimaka mu zauna nan wani zan yi shi ne a ciki. Je. Tashi mana. Ana miki magana wa aike ki je ki aikata laifin. Aure ne suka bata kuma su basu zauna ba, lokaci na suna shigewa kuma su basu gane ba. Allah sarkin iko kai ne mahaɗin aure, sunnar manzo nura shi ya ce duk mu yi aure. Anti Rabi, Malam Bala ya jima yana bani labari akan irin iya girkin ki. Amma ba sai yau na tabbatar. Ba ina faɗa maka ba. Ai kai din ne. Kullum idan ka zo aka baka abinci sai ka ce ka koshi ka koshi. Kullum a koshi kake zuwa. Rabu da shi. Yau din ma fa da kika ga yana ci. A'a wai wata muhimmiyar magana yake son ku tattauna ki da shi. Oh Allah sarki. A'a ai sakon mai gidanki ne. Sakon mai gidanki ne. Ni kuma? Kinga, rabu da shi, ni fa ce min yayi in yazo wai akwai wata shawara da yake son ya baki, kuma ni ban ma san ko akan me yake son ya baki shawara ba, kuma kin ji wai zai zo ya jujjuya magana. A'a, wannan duk ba wani abu bane. Yanzu kai da shi ku ci abincin ku cikin nutsuwa. Ka san in mutum na cin abinci ba a son yana magana, sai ya kware ku ci abincin ku. Labari kan ai zan dawo za a sha shi. Zaka ban shawarwari. Zan zo in sha labari. Yasa za ka yi mun haka, ya za ka ce sako na da. Hello? Yanzu wannan tana jin wannan labarin in jininta ya ai ya kusa 400. Suna na Sajan Bulama. Muna zargin ki da laifi na kisan kai. Kisan kai kuma? Ni fa yanzu zai dawo daga Islamiyya kuma zan fita. Me baki bace Maryam? Ni ce Maryam. Yanzu mun zo da Lari ba mu same ki ba. Aka ce kin fita makaranta. Yanzu kin dawo. Haka yanzu za mu yi arrest ɗin ki zuwa police station. Wai arrest. Ku je mana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم Ya Allah, samu da rashi duk suna gare ka. Allah ka fitar da mijina a cikin wannan damuwa da yake ciki. Ya Allah, idan wani abu ne ya shige mai duhu, Allah ka bayyana mai shi cikin haske. Allah kai masa katangan ƙarfe da sharrin masu sharrin maƙiya har ma da na aljanu. ce nan ba kawai ka samu sai dai ka cika da su yanzu da kana ji ba wai haka bane wallahi tun jiya nake ta kokarin gana neman maka inda take amma abun ya ci tara wallahi ya sanar ina zan kawo ne to me gida idan muna ba ta yi kawai kaɗa ta da yin sanda mu da kawai wuce gurin kai na fi son abin da nake gida to ba ta da wani suna ne haka ko na irin sunan gayu haka da sauransu kamar madubin duba ta ce madubin duba kamar ko ina jin wannan sunan gurin wata kanwan babana a kuma mashi sai dai kuma gashin zuwa da ta ɗauki ni don waya ne wa'innan da Allah ya sani. Sa, ka yi haƙuri da abin da zan gaya maka. Matarka ce ta zo da boka har cikin gidanka. Akan zai mata aikin mallakar miji. Amma shi bokan ya kasa gaya min albanta. Gidan? Allah shi kyauta. Bara shi gudu su. To. Alhaji, don Allah don annabi ka yafe mu. Wallahi ba halina ba ne. Na yi maka alkawari haka ba zai ƙara faruwa ba. Ta sanadiyan ki ne fa na shiga sel. Maryam tun da nake ban taɓa shiga sel ba sai ta sanadiyan ki. Me ba miki ba? Duk abin da miji ke min mata na miki. Ko ba haka bane? Na yarda da kaddara kuma na haife miki. Kin san ai Maryam ina son ki. In ba dole ba wallahi ina son ki. Sai dai ba zan iya zama da ke bane. Matsalan kenan saboda na riga na firgita da ke. Saboda haka Zai ce rike da Allah. Don Allah ka kama na shi. Kuma ina sanar da ke Maryam. Ina sanar da ke. Ki ji mukullin ki. Ko kin yi aure kin je wani gidan ko ka rabu kika dawo wallahi ba zan karbe ki. Maryam, kin ga hukuncin da baba ya yanke. Ni ma irin shirin yanki. Don haka ki je gida na sake ki. Ina lillahi wa inna ilaihi. Da ban zo da takarda ba. Zan aiko miki daga baya. To Allah ka yi haƙuri. Shikenan. Ina lillahi wa inna ilaihi.
samu so kai riba ne, sabanin haka to sharri ne. Kunga ya kamata mu tantance, duk mai aikata alkhairi shine zai girbe alkhairi, haƙuri zai tasiri, amana ita ce sirri. In har da akwai buri, ibada ita ce jari, ita soyayyar aure gaskiya ita ce tsari. Aure ne suka bata kuma su basu zauna ba lokaci